sallamar kowa. Ka dau Allah ka dau bayi kai da duk uban baiwa. Mu farmita assalamu alaika a san da zuwan mu maulana. Salatin layi sama salamun karki su samu daidaito, su banni zuwa su bani rabo da zai tafiyar da kokwanto. Idan ruhin ya raina jiki ina roƙon ka fuskanto. Nazara rasulallahi ka canja mun kamannina. Ka ban kirjin da zai dauka a cikin littafin ka wanzaje. Ka ban harshe mafi ladabi a alfarmar ka yarda je. Da sirri